wallahi yau gam ya tashi a kasuwa. Bam. Na garin daga na ce wai gam ya tashi a kasuwa na ga malam Mahmud ya tashi a ruga me ke faruwa? Wallahi ni wallahi. Kai, wallahi. Bari dai mu samu da. Lafiya wala Muhammadu. Ku samu nake haura. Me ke faruwa Muhammadu? Ku samu nake haura. Ina jin ka. Wallahi ba mu ne tashi a kasuwa. A ina? Bum! Aure me ke faruwa? Yanzu malam Mahmud ya hodi bom ya tashi a kasuwa. Kai ƙarya ne. Dan kasuwan nake zo. Wace kasai? To nan ne ban sani ba amma mu tambaye. Mu je. Yawwa, kun gan shi na wurin. Ya faru ne. Shine yace mana cewa bom ya tashi a kasuwa. A wace kasuwai? A wace kasuwai bam din ya tashi? A wace kasuwai? Ta ne bom ya tashi a kasuwa. Ta ne gam ya tashi a kasuwa yanzu na je na sawo shi. Abin da nake ne kenan. Dama baban mai tashi cikin gari da kuma kana a cikin gari. Saboda Allah. Ku danna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura mun goge da kallon matasa CMD.